Wannan wani sirri ne zan faɗa ga dukkanin wani ɗan kasuwa ko kuma mai neman kuɗi ya kasance yana tare da shi, yana yi. Abu ne guda biyu. Na farko shi ne ka kasance kullum da daddare sai ka tashi ka yi sallan dare, ka yi addu'a, ka roƙi Ubangiji, ka roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala, ka yi nafilfili, ka yi karatun Alƙur'ani, ka roƙi Allah neman ci gaba a kasuwancinka, ka roƙi Allah ya riƙo da hannunka, ka roƙi Allah ya shiga lamuranka, ka roƙi Allah ya kare ka da kariyarsa. Wannan duk mai yi ba zai salwanta ba, wannan duk mai yi zai samu nasara a kasuwancin shi, wannan duk wanda yake yin wannan sirrin, kai in ma baka yadda ba ka gwada sati ɗaya ka gani, kai ko kwana ɗaya ne ka gwada ka gani, Allah ba abin wasa ba ne. Insha Allahu ka gwada za ka ce a'a to me nake yi tuntuni nake ɓata ma kaina lokaci. Wannan sirri na farko kenan. Sirri na biyu kuma ana buƙatar dukkanin wani ɗan kasuwa aƙalla a sati ya zauna ya nutsu ya yi tunani akan kasuwancin shi da biran shi da takardan shi, ya zauna ya ta nazari yana cewa okay to yanzu menene matsalan kasuwanci na, menene zan inganta, me ya kamata na yi, me ya kamata na yi, aƙalla a sati sau ɗaya. Saboda a wannan yanayin ne za ka dinga dawowa cikin hankalinka, za ka dinga tunani ya za a yi in bunƙasa wannan kasuwancin nawa, a'a ina da buri kaza fa, ya za a yi in cimma wannan burin, a'a wannan satin ga matsalan da ya faru, ya za a yi satin gaba in kiyaye in gyara. So waɗannan su ne sirrikan da duk wani ɗan kasuwa idan ya riƙe su to wallahi ba zai salwanta ba. Ba zai salwanta ba insha Allahu. In ka ga wani abu ya faru da shi to haka Allah ya ƙaddara mishi. Dama duk abin da Allah ya ƙaddara maka shi ne zai faru da kai. Wannan shi ne, ka sani cewa aiki shi ne mafita ba yawan surutu ba. Na gode.